Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. A yau zan nuna muku yadda ake saka call forwarding a cikin layin, yadda za ka saka yadda za ka ji kiran da ake yi wa budurwanka ko kuma ma wani ɗan uwanka ko ma ɗanka ko ma wani naka. Idan kana so ka saka yadda in aka kira shi zai shigo cikin layinka, a yau zan nuna muku yadda ake yi. Da farko in yau ne shigowarka cikin wannan channel mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko misali kamar wannan wayan shine wayan budurwar taka da kake so ka sa idan an kira ta yana shiga cikin wayanka. Za ka zo ka danna *21#, sai ka saka number wayanka wanda kake so idan an kira ta yana shigowa cikin wayanka. Sai ka saka number waya, misali zan saka 6121 sai ka saka hash, sai ka saka 11, sai ka saka star. Idan ka saka haka sai ka danna OK, code ɗin ban saka daidai ba. OK, daidai ne ma. Za ka ga sun saka maka nan, za ka ga sun saka maka registration was successful, call forwarding registration was successful. Ka ga ya haɗu kenan, ya haɗu. Idan aka kira ta yanzu yana shigowa cikin wayanka, yana shigowa za ka na gani. Idan kuma kana so ka gane an saka a layinka ko kuma kana so ka duba ma wani ko an saka a layinsa, za ka danna *#21#, sai ka taɓa haka. Kana taɓawa za ka ga ya kawo min, ka ga yanzu ya kawo min call forwarding voice. Ka ga ya saka min wannan number tana karɓan kira na an kira ni. Ka kalla ta number da na saka 08161217269. Ka ga ta nuna min ana karɓan kira a wannan number. Idan kuma kana so ka goge idan ka kalli akwai number da yake karɓan kira a gare ka, sai in kana so ka goge za ka danna hash, sai ka danna 21, sai ka danna hash, sai ka danna a kan layi. Kaga call forwarding ensure was successful. Ka kalli an cire duk wani number da yake karɓan kira daga wayanka, daga sim ɗinka an cire shi. Yanzu babu wata number da take karɓan kira. To a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka taimaka ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma ka share ma 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya amfana da wannan. Na gode, mu haɗu a cikin bidiyo na gaba.